DJ AB. Kai masoyin DJ AB ne? Kana jin daɗin waƙan DJ AB? Idan amsan ka wannan channel zai na kawo maka sababbin batutuwa game da mawaƙi DJ AB. Muna so ku danna mana subscribe a wannan channel ya girma ya bunƙasa domin kasancewar a yanzu muna amfani ne da kayan aiki marasa nagarta, wato ina nufin ƙananan kayan aiki. Amma a nan gaba idan wannan channel ɗin ya girmama ya bunƙasa za mu si kayan aiki manya domin gamsar da makallata wannan channel. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin videos ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawa domin duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Mun gode.